kai ma afuwa zan tafi zan samu na na. Yaya za ki maganar ki zai kyawo a daidaita sau bacin kin san wanda yake tuka a daidaita sau namiji ne? Har abada kullum a cikin zargi na kake ba 'yan aiki ba abokin hira ba mai gadi? Waje da kuma gadi ka gidan shi ni ya gade ni kenan. To lallai dole sai an yi scanning din nan. An fasa yi idan ba su da likita mace to sai dai a mutu ba a yi scanning din ba. Impatience breeds anxiety. Anxiety lures tension. Ya za ka kwanta haka akan kaya kuma kayan ma na matar aure. Wanda dai Allah ya sa ma dai ciki ɗaya kuke da ita ba zan lamunci irin wannan abun ba. Ni ko hauka ne ya same ni. Ai ba zan ji wani abu a raina game da 'yar uwata ba. Wani irin kishi ne wannan? Lallai Fa'iza baki san waye shi dan ba. Babu ruwan shi da dangantaka. Namijin kishi. Ya maka iya Allah ya haɗa ta da miji mai bala'in kishi. Kada in sace ganin kafanki a cikin gidana. Pride, namijin kishi. Jealous, namijin kishi. Impatience, namijin kishi. Envy, namijin kishi. Destroys like a thunderbolt. Amfane! Habibu. Sani. Wallahi na gama bata wani ne mun kutse kuma da yake naji yanayin maganganun. Kuma Productions hit back with namijin kishi. Nasir a gidanmu ya taso. Na goya Nasir ba adadi. Kin goya shi, kin goya kato a bayan ki. Allah isa tsakanina da kai. Mijin Asiya ne. Ina zo da mijin Asiya. Da ba tare muka zo ba, da shi kenan ban san iyaka abin da zai aikata a gare ki ba. Namijin kishi. To haka Allah ya ce a killace ku a cikin gidajen ku zauna a matsayin ku na matar aure. Shikenan ka aje ai zumunci. Kira Allah gafara. Me kika sani game da aure? To duk zafin kishin sa dole fa ya rabu da ki. Namijin kishi. Me ya fito da ke haka da ganki a cikin kanti? Ta ko mu gama suka yi da mai adere da sau da mai taxi. Da adere da sau ya hugo ta waje ta zubi a kan titi. Da gudu ya je shi ya ciccibo ta. Ya zo ya je ta nan gurin. Kai ne ka ciccibo ta ka rungumo ta. Ba dan na ciccibo ta na zo na aje ta nan ba. Allah ne kadai ya san abin da zai faru. Kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Namijin kishi. Allah ne tona miki asiri. Allah ya isa tsakanina da ki. Ke kin san wani abu? Na sake ki. Faiza, kai ma ashe gaba daya kawo ku asibitin kenan. Abba Habibu ya sake ni. Ya karasa sake ɗaya ya zama uku. Wallahi subutan baki ne abba. Wallahi subutar baki. Kana da Subuta baki kai ko? To ta subuce maka daga yau. Na fasa wallahi. Ka fasa saki. In kai ba hukaci ne ce baka kai mu mahaukata ne? Na nantsa da Allah subutar baki ne abba. Gaskiya ni na tausaya ma dan ya kamata ka ga likita. He can't live without her. He's ready to kill, ready to die for his infatuation. Wallahi soja aka ce. Kai ka san irin kalaman da kake faɗa kuwa? Namijin kishi. A taimaka min Fa'iza ta koma gidan mijinta ta ci gaba da zama cikin rufin asiri. To zaman me za ku yi? Wallahi asiri suka mu. To Ina cikin wani ne. malam tashi ka fita. A hayyaci da nake ba. Tashi ka fita. A ruba min asiri. Namijin kishi. Dan akwai wani dan hadisi mai dan rauni. A dan lalubo in yi amfani da shi in hau kai in zauna. Ka ɗauki kaddara kamar da ɗauki kaddara. Ka mance da lamarin na mance da lamarin ka. Gaskiya zaman ka kai da ita ya haramta. Bai kamata muna cikin soyayya da walwala ka zo mana da irin wannan abu. Dan Allah dan Annabi ku ceci raina abba. Ranka hannun me yake? Abba akwai matsala wallahi. Shikenan bu kuma yanzu kada mata aure? Sarkin uban kishin duk duniya. Namijin kishi. Na dade ina neman matar da zan aura ban samu sai bana. To ai mahaukaci ne ma zai auri mace santaleliya kamar Fa'iza kuma wai haye da ya rabu da ita. Za ka gane kuran. Na riga na gane kure na sai kuma kure na biyu ai. Ba ka kishi na ne ko me? Na faɗa. Ga baki na dan Allah ka sa nuka da kan. Na rade da Allah ba za ta Buga da shi. Buga shi da ƙasa, buga shi da ƙasa. Ta kama wuya. Namijin kishi. From the golden ink of the renowned writer Yakub Nkumo. Produced by Sale Yaro and directed by Ali Kumzak Sak. Namijin kishi. Na rantse da Allah ba za a daura auren nan ba. Ba ita wallahi kuwace. To zan tabbatar ma da cewa ni ma ina da kishi amma na hankali ba na hauka irin naka ba. Kuwace ba za a daura ba wallahi.